Greetings, listeners. Sauraro barkanmu da warhaka. Now, listeners, let's move on to word formulation. Sauraro, bari mu tattauna akan yadda za a iya gina kalma. Now, these are the 7 vowels altogether. Waɗannan su ne wasallan guda 7 gaba ɗayansu. A, E, I, O, U, I, Au. And we even used to sing a song. Muka rera musu waka. A, E, I, O, U, I, Au. You got it? Kun fahimta? A, E, I, O, U, I, Au. Well, let's move on to the real word formulation. Let's take the first consonant. Bari mu ɗauki baki na farko. Ba, which is called B in English, if you do remember. Wanda ake kira B a Turanci idan kun tuna. Now, when you use ba together with A, that's what we call ba in Hausa. Idan kai amfani da baki na harafin ba da kuma wasalin a tare, ya zama ba. If you use ba and E together, we call it be in Hausa. Idan kai amfani da ba da kuma wasalin a tare, to muna kiransa be a Hausa. If you use ba and E together, we call it be in Hausa. Idan kai amfani da harafin ba da wasalin a tare, sai mu kira su be. If you use ba and O together, we call it bo in Hausa. If you use ba together with U, we call it bu in Hausa. Idan kai amfani da ba tare da wasalin U, to sai a kira su bu. If you use ba together with the vowel, the diphthong I, we call it bai in Hausa. If you use ba together with the diphthong vowel au, we call it bau in Hausa. Now, let me read them twice, each one. Bari na karanta su kowanne sau biyu. Ba, ba, be, be, bi, bi, bo, bo, bu, bu, bai, bai, bau, bau, ba, be, bi, bo, bu, bai, bau. You got it? Kun fahimta? Again, ba, be, bi, bo, bu, bai, bau. The effort is brought to you by Phenomenal Success Academy. Love you. Bye for now.